Baby ya gane mai kwana biyu. Kun gani na aka da wani lokacin da ya ke can a ƙauyen mu ko baban mu ne ko garin gari. Yanzu ya yi. Yana yi wani. Allah ya haka. Kai. Yaya lafiya? Babu ruwanki. Wannan yaron takalmi na bashi wanki. Kin ga? Hanyar da kyau. Kin gani? Ganna. Ya saboda sai na ɗauki abin ya. Ya gudanar takalmi. To wallahi yau abin da zai hana. Ya saurayi na ne fa. Ya aure ki? An yi ya ni. Da shi da ni ya shiga mutu. Wata da zai yi.